Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan wani sabon airdrop ne wanda ina ganin ba a buƙatan bayani mai tsawo a kan shi, especially ga mutanen da suka yi airdrop na Grass, NotPay da irin wannan Dapin project ɗin wanda za ka installing Chrome extension ka bar shi a kunne yana tara maka point. To shi ma wannan kusan kamar haka yake. So baka buƙatan ka kashe ko sisi, you can see just like how it is 5 minutes ka gama saitawa kuma an tabbatar za a yi wannan airdrop din, sannan abin da za ka samu za a tabbatar da shi bayan an yi TGE ne idan an wannan. Sannan project din nan sun yi raising over $10 million a series A funding nasu, wanda manyan kamfanoni kamar Multicoin Capital, su kansu Solana Ventures din da kuma Robot Ventures suna ɗaya daga cikin project ɗin da suka yi investing a cikin wannan project ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, abin da kake buƙata da farko shine kai sign up ta wannan link ɗin. So abin da aka yi, za ka taɓa wannan link ɗin. Idan ka taɓa shi zai buɗe. Idan ya buɗe, nan za ka saka email ɗinka, nan za ka saka password, wannan kuma za ka bar shi hakan nan yadda yake, sai ka taɓa sign up. To ni already na riga na yi creating account, ba na buƙatan sai na ƙara yi. So idan ka gama register, ba a nan za ka yi login ba, za ka iya login a nan, amma dai an fi so ka yi login ta extension ɗinka saboda ka bar shi a kunne yana tara maka point. So zan kashe nan. So za ka zo za ka nemo extension na Pipe Network, wanda ga extension link ɗin a nan gurin na saka. Wannan content ɗin za ku iya samun shi a Telegram channel ɗinmu ko Twitter handle ɗinmu na Future Web 3. So za ka zo ka kwafi wannan extension, za ka kwafi link ɗin extension ɗin. Kana buƙatar Kiwi browser ko Mrs browser, kun gan su guda biyun nan, ko Kiwi ko Mrs ko any Web 3 browser da ka sani. So kana buƙatar wayannan guda biyun idan a waya za ka yi kenan. Da a kwamfuta zan bidiyon, amma sakamakon wanda suka fi buƙata za ka ga mostly da waya za su yi amfani, to shi yasa na yi amfani da waya. So ni zan yi amfani da Kiwi ko Mrs browser. So I think zan fara da Kiwi, in case idan ba ta supporting wannan, then I'll go to Mrs browser. So za ka iya yin shi a kwamfuta, amma shi kuma a kwamfuta kana buƙatar Chrome ne, wannan browser ɗin ga ta kuna gani Chrome. So yanzu zan buɗe Kiwi browser ɗina. In na zo zan pasting address ɗin can da na kwafo a ciki. So ga link ɗin da na yi copying. So zan taɓa enter. So zan jira ya buɗe. So kun ga ya kawo mai extension ɗin, ga shi Pipeline Network. So I think wannan abun it need to go. So ga shi kun gani Pipe Guiding Network, kun ga shi ya ce min add. So zan taɓa wannan button ɗin da ya ce add. So ga shi nan kun ga ya ce min Chrome Web Store waye kawai zan danna OK ɗin nan. So ga shi na yanzu yana adding, kun gani. So it already added. So yanzu ina so in ga extension ɗina in starting, zan taɓa nan gurin sai in scrolling ƙasa. So za ku gan shi ga shi Pipe Guardian Note ɗin nan. To sai in taɓa shi haka. Idan na taɓa shi, to a nan za ka zo kai login. So this is the details da na register wannan email ɗin. So sai password. Shi kuma bari na ɗan rufe screen ɗina sai na rubuta password ɗin a minute. Yawwa, to kun ga na saka password ɗina ya buɗe. So kun gani ya ce good. Idan ya rubuta maka wannan good ɗin, means komai ya yi setting daidai kenan. To amma akwai wasu abubuwan kuma da ake buƙatar ka ƙara yi apart from wannan. So abu na farko shine za ka yi wannan open web ɗin. Idan ka ce open web, zai dawo da kai nan gurin. So instead of create account, yanzu sai ka taɓa login. Da yana kan sign up, yanzu sai ka taɓa login ɗin nan. In ka taɓa sai ka sake login da wannan details ɗin naka. So ni da wannan details ɗin na yi. So zan ce yes. So zan taɓa login. Yawwa, to kun ga ya buɗe. Kun ga point ɗina 0, komai nawa 0. Sannan ga inda aka yi generating referral link. So sai ka generating referral link ɗinka. Idan kai za ka iya tura wa friends ɗinka. So sai ka zo sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa wannan, za su baka points 420 ina jin, idan kai connecting Twitter handle ɗinka. So za ka zo ka taɓa, zai je dubo wanne Twitter handle kake amfani da shi.
so ni kun ga ya ce min sai na yi login, so I don't know, this is just how you can do it. So daga nan kana yin login Twitter account ɗinka shi kenan ka fara. So za ka riƙa barin kuma wannan abin naka a kunne, shi wannan gurin za ka riƙa barin shi a kunne ko da a waya, sannan kuma za ka riƙa barin data ka a kunne. The more ka yi, then the more points ɗin da za ka riƙa samu. So idan akwai mai tambaya zai iya shiga Telegram channel ɗin ya yi tambayar shi, ko ya je Twitter ya tagin ɗin Future Web 3, insha Allah za mu yi responding. Thank you.